Assalamu alaikum, barka da zuwa DSKL Business daga tushe, jerin darussan da aka tsara domin koya maka yadda ake fahimtar business, gina kasuwanci mai ɗorewa da kuma ƙara darajar kanka a duniya ta yau. Idan aka baka naira miliyan 10 ba tare da ka san business ba, akwai yiwuwar asarar kuɗin. Amma idan ka san business da gaske, ko da baka da kuɗin a hannunka, kana iya fara gina arziki daga tushe. Menene business? Yayin da mutane suka ji wannan kalma ta business, abin da yake zuwa musu a rai shine shago, kaya, kuɗi, saye da sayarwa. Wannan sakamakon da business yake bayarwa ne. A gaskiya business yana farawa ne da matsala. A duk lokacin da mutane suke cikin matsala, wani zai nemi mafita. Wanda ya iya samar da mafita a cikin tsari, wannan ya fara business. Misali, mutane suna jin yunwa, wani ya samar da wani abinci, business ya samu. Mutane suna son zuwa wurare da sauri, wani ya samar da abin hawa, business ya samu. Mutane suna son koyon sana'a, wani ya samar da wajen horo, business ya samu. Mu gane business bai farawa da kaya, yana farawa ne da fahimtar mutane. Akwai abu uku da business ba za ya ginu ba tare da su ba. Na farko shine problem, ma'ana matsala. Idan babu matsala, babu abin da za a warware. Idan babu abin da za a warware, babu dalilin da ya sa mutane za su biya kuɗi. Wannan ne ya sa manyan business suka yi nasara, saboda sun warware manyan matsaloli a duniya. Mafitar na iya zama products, service, knowledge, technology. Mutane ba sa biya domin matsala kawai, suna biya ne domin mafita. Abu na ukun shine market. Ko da kana da mafita mai kyau a duniya, idan babu masu buƙatar ta, to business ɗin ba zai girma ba. Saboda haka dole ne ka san wa kake taimakawa, me suke buƙata, me yasa suke buƙata. Babban kuskuren da masu farawa ke yi, yawancin mutane suna farawa da me zan sayar, amma ƙwararru suna farawa da wacce matsala zan warware. Wannan ƙaramin bambanci ne, amma shine bambanci tsakanin business mai ɗorewa da business ɗin da zai mutu cikin lokaci kaɗan. Misali mai sauƙin fahimta, idan ka ga mutane 1000 suna fama da matsala ɗaya, kuma kana iya nemo musu mafita mai kyau, to kana da damar gina business a hannunka. Saboda haka kar ka fara neman kaya, kar ka fara neman suna, kar ka fara neman logo, ka fara neman matsala. Saboda duk inda matsala take, akwai kuɗi kusa a wajen. Darasinmu na yau, kafin ka fara tunanin wane business za ka yi, ka zauna ka rubuta ansar tambayoyin nan guda 3. Wacce matsala nake gani a kusa da ni? Waɗanne mutane ne suke fama da matsalar? Wane irin mafita zan iya samar musu? Idan ka iya amsa waɗannan tambayoyin guda 3, ka fara fahimtar business. Magana ta ƙarshe, business ba sayarwa ba ne, magance matsala ne. Sayarwa kuwa sakamakon magance matsalar ne. A darasi na gaba, za mu shiga gano matsalar da ake gina business a kanta. Wannan matakin da yawa shi mutane suke tsallakewa, bayan business ya lalace sai su ce ba ya yi. Alhali su ne suka yi tsallake, suka bar babban ginshiƙi mai ƙarfi.